rana ka dinga mun ƙarya kake mai shadda ka ce ne ni wallahi na maka rana wallahi duk wanda ya mun halacci na sani ni ne yanzu kai da na ma halacci ni ban ma rana ba fim me kake sa ni ka biya ni to bina ne na saka fim no da fim dina fa ka gani da na ga da fim ɗinka amma lokacin da ka daina saka fim ai ni ne waye daina sani mutane ni kadai ne nake saka dama can ni da kuɗi na nake yin fina-finai na da taimakon Allah amma kuma na ma rana na saka a fina-finai ita wanda suka taimaka ni ban ma rana ba san da ka shigo industry wa ka fara sani ni ka fara sani sai AS ni ne ma rana na maka rana da kai da AS mai koyi fara sani yawa to amma kan ya kan zai cire suna da ranar da ne ba amma kuma yana ba maka rana ba ni ban ma rana ba ni ba kai mun rana ba amma ni na ma rana ce ka tafi gida ka ai ma fada ba wannan zai goje ranar da ne ma kar ai ma fada to ban wannan zai goje ranar da ne ma kamayya a kari da ban taimaki kariyar ka ba ni ma na taimaki kariyar ka na je ne ma acting a to da ka ce wa kalan dangi ka sa ni a kalan dangi an mun kan wadu baru da su taka nan ta Kano da na saka sai in biya ka kudin fina hakuri da ka goge suna kace ha yara ne ka san na fito na ga ledoji in suka sha ledar ruwan nan sai ka ruwan ga yawwa na rantse da sarkin da ya busan numfashi idan na sake faɗa ka faɗa na mai da yawo kenan ka haɗi yawo billahi lazi la ilaha illa huwa sai na ciro sayi karfe kamu 4 ko 5 wallahi sai dai ka ji tambina fus wallahi kamar an tura gwarnet ko da kan iyakar boda ne zuwansa sai dai ka ji ana ce masa birbon man na gaya ma alhamdulillah wani ya zaka da ni in dai ba ɗan dabar ka za ka je ka kwaso ku zo ku haike yin ba Allah na tuba a shari'anci ba ka da ba kuɗin da za ka yi shari'a da ni kace me kace ni an na rena kasuwa ko sautu ba ne mata okay to watsi Dan gwari, ya ka biyo ni? Ba ka jawo ni mu shawara ne ba? Uwar shawara za mu na jawo ka ci gaba da sallah ne. Alwala ta ce ta karye. Ka biyo ni ba ka sai ka tsaya ka ci gaba da musu sallah. Alamulman ni da na ce ka jawo ni mu shawara ne. Ba sir za mu ba shawara ba. Ya kake haka? Kai gaskiya wallahi shi sa matsala masu zama tsayawa a sahun gaba ke. Ya ma aka ka zo ka zauna a sahun gidan nuri. Kuma ko wa'azi ne yanzu ba wanda ake wa'azi sai talaka. Masu hali an sani da gwamnati ba a yi musu wa'azi saboda me buhu kwadayi sai ka ji kawai sai da azumi ka je su are abin da za mu gaya muku yanzu ya kamata mutane idan azumi zo a dage da zakka a ba hada malamai to ba ai sai kullun ka ga mutum wai ya kima rawani an tafi wajen sadaka Inda kai dangare da ka zama hero.
zai sa rubanci a zuciya yau yakin da kyawun niyya. Ke fata ki zama mata gare ni ba maiya. Kai ka zama gwani kuma jarumi tilo garan nawa kake ka. Soyayya da daɗi matuƙar aka baka kundin royi ƙarfafan jikina sanki ya shiga zuciya na arwa.